uwa 'yan Nijar, yau akwai kira mai zafi a kaina akan ku 'yan ƙasa 'yan Nijar. 'Yan uwana talakawa 'yan Nijar, ku buɗe kunnuwanku ku ji wannan nasihar, ku ji wannan kiran da izinin Allah zai mana amfani. Wai Hausawa suke cewa an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa. To wannan fa ne. Yau za mu tattauna akan ci gaban ƙasar Nijar da aka samu a shekara 60 da wani abu da samun 'yancin kai, hazawa lokacin da muke ciki a yanzu. Da mu da magabata 'yan siyasa ko kuma wanda suke bayan 'yan siyasa, wanda suke ganin 'yan siyasa sun kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar, yau muna so a rabe mana zare da abawa. Ya jama'atul khair, ni ɗan Nijar ne, a Nijar aka haife ni, kuma ɗan ƙauye ne ni, kuma na san lungu saƙo a cikin ƙasar Nijar. Mu fasa Nijar gaba ɗayanta mi ɗaiɗai da ita. Jiha nawa ce? A kasa jihohin gaba ɗaya, kowace ƙasa a fiddo ci gaban da aka kawo na haƙiƙa na gaskiya wanda 'yan siyasa suka kawo a cikin jihohin. Kuma kowa ya binciki ƙauyukansu, wata irin rayuwa muke a cikin ƙasar Nijar a lokacin mulkin siyasa. 'Yan siyasa, ku buɗe kunnuwanku, ku muke baiwa wannan tambaya, ku ba mu amsa ta gaskiya ta haƙiƙa. Mu haɗu mu yi wa kanmu adalci. Kowa ya san wace ce Nijar, ni ɗan Nijar ne, kun ba na ɗaukar wuƙa in burma wa cikina. Yau muna magana ne akan gaskiya fi sabilillahi. Duk ci gaban da aka ci an samu a cikin ƙasar Nijar lokacin mulkin siyasa, yaudara ce da ƙarya. Ɗauki daga Maraɗi ka tafi har bakin boda. Idan ka fita daga cikin garin Maraɗi har ka je bakin boda, ba ka samun wani gari mai albarka wanda yake gari ne gashi nan ya yi daidai da garuruwa na zamanin duniya. Maraɗi mai ce ita, me aka yi a cikinta na ci gaba? An ba da 'yanci shekara, tana bin shekara kadara har shekara 60 da wani abu. Me siyasa ta ƙara wa jihar Maraɗi misali? In ka zo ka iske gari daga Maraɗi har zuwa bakin boda, babu garin da ya kasa a shekara 40. Yadda ka tafi kasan garin da shekara 5, 10, haka za ka dawo ka iske shi. Gidan kara, gidan ƙasa, bakinta kenan, babu abin da ya canza. Ina 'yan siyasa suke? Ina ci gaba da ku kawo a cikin ƙasarmu? Ko mu cikin garin Maraɗin, da gida wanda aka gina da siminti da gidan ƙasa, wanne ya fi yawa a cikin garin Maraɗi? Ko ma jihar Tawa, me ke cikin garin Tawa? Me aka gina na ci gaba ya ƙinan irin na duniya da ake zancen ci gaba? Me kuka kawo na ci gaba? Ko ma jihar Zandar, ka ɗauki Zandar ka tafi har zuwa boda, ka kama tun daga cikin garin da magaram, ka tafi ka ratsa, ka wuce banda, ka tafi ka je har bakin boda, ka wuce Magarya. Wane gari ne wanda ya kasa a shekara 40 yadda ka san shi, kuma haka yake, kuma a ƙauyen shi yake? Don me yasa ba a samun ci gaba? Me yasa? Ina ci gaban yake? Sai yaudara, sai ƙarya. Ka dawo ka ɗauki Zandar, ka ɗauki boda, ka ɗauki daga damagaran, ka fita ka ce kana son mai mujiya, ka tafi ka ratsa har mata mai, ka wuce tun daga Zandar har mata mai, har bakin boda. Wane gari ne wanda ya kasa a shekara 40 ya ci gaba? Babu shi. Ina ci gaban da ake faɗa? Haka mata mu gaya kanmu gaskiya. Ya kamata dukkan jihohin ƙasar gaba ɗaya haka yake. Ka fita daga cikin garin Niamey, ka ce kana son boda Burkina Faso, ka ce kana son har ma Kalandi. Wallahi babu wani gari mai albarka wanda ya kasa da shekara 40 kuma wanda aka gyara shi. Babu shi. To me yasa ba mu gaya kanmu gaskiya?
menene muke so da rayuwarmu, yaushe ne za mu canza, yaushe ne za mu ci gaba. Me yasa ake yaudarar mu kullum? Ina 'yan siyasa suke su zo su kawo mana ci gaba na hakika na gaskiya ba na yaudara ba da aka samu a cikin kasar mu. Ka shiga ƙauyuka ga yadda ake rayuwa, wallahi al'azim wani ƙauyen ya shekara 60 din da aka bada tun da aka bada yanci, amma in ka zo garin zaka iske kai ka rantse da Allah lokacin jahiliya ne ka shigo, babu abin da zaka gani na sa albarka na ci gaba, kuma haka ake rayuwa. Ka je kasuwoyin mu na ƙauyuka ka ga yadda ake rayuwa, abinci a cikin ƙasa ake cin shi, a soya kosai a cikin ƙasa a ci, a gasa nama a cikin ƙasa a ci. Wani ci gaba ne aka kawo a cikin ƙasa? Wannan duka yana da cikin ci gaban da ya kamata a ce a wannan zamanin, a wannan karnin da muke ciki an wuce shi. Babu abin da ya canza. Ajal, 'yan uwana 'yan Nijar, a wannan shi ne ake kiran mu siyasa siyasa siyasa. Wane ne za ka yaba ne a wani 'yan siyasa? Wane ne ya yi daidai, wane ne zo da alkhairi? A nuna mana shi. Capital ɗinmu Niamey ce. Ka shiga Niamey, ka shiga wasu angoyin ka ga da suke. Ka shiga wasu angoyin wallahi al'azim ka rantse da Allah lokacin jahiliya kake cikin garin Niamey. Wani ci gaba ne aka kawo mana? Menene suka yi mana da ci gaba? Yau 'yan uwana 'yan Nijar, mu gaya wa kanmu gaskiya. Mun wuce lokacin da ake tunaninmu. Ba haka ya kamata a samu ƙasar Nijar ba. Duka wannan zaluncin da makirci aka tauye ƙasa aka lalata ta. Nijar aiki take so na gaskiya ba na yaudara ba. Ba ka zo kai kuskurima ba, ka ɗauko fancir ka shafa a jikin bishiya ka ce wai ka gyara gari. Ka ɗauko fancir nan ka zo ka yaba a jikin wata kata. La, Nijar ba wani aikin take so ba. 'Ya'yan Nijar ba shi suke so ba. 'Ya'yan Nijar lumfashi suke so na hakika na gaskiya. Kowa ya san ciwon Nijar, kowa ya san problem ɗin Nijar.